To fa a yanzu labari da dumi sa kasar Egypt ma'ana Masar da kasar China sun kulla wata yarjejeniyar tsaro domin shiga ayyukan soji gadan-gadan. Waɗansu rahotanni da ke fita daga ƙasar Masar yanzu sun tabbatar da cewa ƙasar sun yi haɗin gwiwa a fannin tsaro da ƙasar China, inda ƙasar Egypt da China suka sa hannu akan wata yarjejeniya inda za a shiga ƙera ƙananan jiragen drones marasa matuƙa na yaƙi a ƙasar ta Egypt domin inganta tsaro da kuma fasaha ta ƙasar a lokacin da yankin gabas tsakiya ke ƙara shiga wani yanayi na ƙalubalen tsaro. A cewar rahoton, wannan haɗin gwiwa za ta taimaka wa ƙasar Masar matuƙa gurin inganta tsaron ƙasarta ta hanyar haɗa makaman kariyar sararin samaniya tare da abin da aka bayar da ƙananan jirage marasa matuƙa wanda za su taimaka matuƙa gurin tattara bayanan sirri a ƙasar domin rage ayyukan domin rage ayyukan sojoji ko kuma domin takaita raguwar rasa sojoji abin da aka ayyana da abubuwan da suke da alaka da matsaloli irin na tsaro. Masu shari akan lamarin tsaro na yankin sun bayyana cewa ƙasar Masar ta yanke wannan dabara ne mai matuƙar amfani domin takaita dogara kacokam da sayan irin waɗannan kayayyaki da suke da alaƙa da jibi da tsaro da fasaha na cikin gida kacokam akan ƙasashen waje domin soma inganta yanayin ƙasarta tare da samun fasaha akan waɗannan al'amura. A ɓangaren China an bayyana wannan mataki a matsayin wani babban dalili wanda yake ƙara fito da ƙimar ƙasar China wurin ƙara faɗaɗa alaƙarta da ƙasashen Afirka da kuma yankin gabas ta tsakiya, wani lamari da aka bayyana shi a matsayin yunƙurin ƙara faɗaɗa ikon ƙasar take gurin alaƙa da ƙasashen da ke cikin ƙasashen duniya. Rahoton ya bayyana cewa ƙasar Masar ta jima tana buƙatar sabunta fasahar waɗannan jirage nata, wanda a wannan lokaci za mu iya cewa an yi sara ne akan gaba kasancewar ƙasar yanzu za ta inganta waɗannan matakai tare da samun ƙarin kariyar sararin samaniya da kuma rage dogaro da amfani da jirage masu matuƙi, inda zuwa yanzu fasahar duniya ta koma kacokan wurin amfani da jirage marasa matuƙa, inda a halin yanzu ƙasar ta Masar ta shiga jerin ƙasashen da za su fara ƙera waɗannan ƙananan jirage masu matuƙar amfani da jibi da tsaron ƙasa a cikin gidanta ba tare da dogaro gurin siyan irin waɗannan jirage da ƙasashen waje ba. A bangaren siyasa da diplomasiya, masana na hasashen cewa wannan yunkuri na fara gabatar da wannan kira a cikin gidan kasar ta Egypt zai taimaka wa kasar matuƙa gurin inganta tsaronta tare da tsira daga dukkanin wata barazana musamman ta fannin iska sakamakon bayanan da kasar ta fitar. Ta jima tana yunkurin sabunta wasu daga cikin kariyar sararin samaniyar kasar tare da ƙananan jirage marasa matuƙa wanda ta bayyana cewa a halin yanzu tana amfani da jirage masu matuƙa wanda kuma lamarin tsaro na duniya ya jima da wuce wannan mataki. Masana a bangare guda sun bayyana cewa wannan mataki na Masar zai ƙara samar da tsaro musamman a lokacin da rikici a yankin gabas ta tsakiya ke ƙara kunnowa a wasu sassan, yayin da a bangare guda ƙasar ta Masar ta bayyana cewa wannan yunkuri ne kadai domin ƙarfafa tsaron ƙasa ba yana nufin yunkurin tada rikici ko kuma neman tsokana zuwa ga waɗansu ƙasashe ba.